Fensirin tsafi wannan wani saurayi ne wanda ya samu wani fensir na tsafi wata rana yana zaune ya ce bari ya zana aful ya gani ko zai zama na gaskiya yana ko cikin zanen sai ya ji motsi a wardrobe nashi tasowan dai ya ce bari ya je ya duba yana duba kuwa sai ga aful ya gani a cikin wannan wardrobe din sai abin ya bashi mamaki ya ce wannan aful ko na gaskiya ne sai ya ga wannan aful na gaskiya ne fa sai ya koma ya ce bari ya zana kuɗi ya gani sai yana cikin zana wannan kuɗin shi ma kawai sai ya zo ya duba sai ga kuɗi ya gani abin ya bashi mamaki sai ya ce to yanzu bari ya zana kuɗi masu yawa ya gani yana ko zuwa ya je ya samu wuri ya zauna ya zana kuɗi masu yawa yana duba ya ga wannan kuɗin oh my god abin ya bashi mamaki kawai ya ce bari ya koma yanzu ya ga meye ne zai yi sai ya shiru sai ya tunanin bari ya zana budurwa ya gani shin wannan budurwan za ta bayyana kuwa sai yana cikin zane ya ji motsi a kofa sai ya tashi ya je ya duba yana duba sai gashi ya dawo shigo wanda zai daki sai ya ji wardrobe ana motsi a ciki sai ya tsaya yana kallo sai ya ga wardrobe tana budewa to wannan budurwan ne ko meye ne shin me kuke gani meye ra'ayinku ku bayyana muna a comment section shin wannan budurwan za ta bayyana ko yaya kuke gani da Allah ku daure ku danna muna alamar follow